An huce zazzabi daga na da mandiri kai taron dangi suka min wallahi. Allah taron dangi. Assalamu alaikum. Abba waya. Abba waya. Ka iya kira ma za ma ka iya kira na da iya waya. Ai na zo aka ce min ka tafi. Kuma mu da muka yi da kai cewa Wai jiya ba mun yi za mu je gona ba. na tafi na dawo. To ya za ka mun haka kai da muka yi da kai cewa akan za mu tafi tare da kai kuma amma har ka je ka dawo. Na je na dawo kuma wallahi kai addu'a da na tafi ni kadai dan da mu bi muka tafi ina ga yadda na baro ka. Kowane irin ma bala'i ne ni yadda muke da kai haka. Kai same mu tare ba. kyale wannan bala'in wallahi. Wato ko abin da nake so ka gane shi idan kaji ana magana zuwa gona sai da lafiya. Haka ne. A jiyan nan batun da nake gaya ma da ta kai ta kawo sai dai a kwantar sai dai a taya. Kana nufin wannan wuce a daren jiya kawai ta fito ba? Wato ko abin da nake so na gaya ma shine zazzabi taron dangi ya mun kaga da manyan su da yaran su da dattijan su ministocin su kwamishina da ɗan majalisa suka haɗu gaba ɗaya suka yi min rahin mutunci. Wai da ne zazzabi guda ɗaya ne ba. Allah zazzabi ba ɗaya bane zazzabi suna da iyali ne da shi da iyalin da shi da iyalin su suka haɗu suka yi min rahin mutunci. Wato ina baka labari jiyan nan ina kwancen nan na yi shaɗe haka ne. Let's go! Idan fa aka yi famun ruwa ina ai famun ruwa aka yi famun yadda ka ji ana ƙara yanda ka san an yayyafa wa na daina cewa malam wallahi garaushi. ai na daina kiran ka da malam abba Baka san zazzabi ba ni sai fa da lamar duniyan nan ba ban ƙara sa lahira ba kuma Allah ya sa na Allah ya sa na da wato ko ina ma wannan zance wato ko zazzabin da nake sai da aka mayafai a lulluɓa min mayafi a lulluɓa min barko sai da aka lulluɓa min barko 30 amma kana sa hannunka akan barkon sai dai ka kone let's go ka dai yi zazzabi kai in na ai ko maki ai kai ka gode wa Allah jiyan nan kuma Allah jiyan nan da mu haɗe yana hafa ma wallahi Allah ba yanzu haka yasa na kana kaurin magani ai dole ne kauri ai yasa na kana kaurin magani wasa ne bayan an rubuta mu kaga da farko dai bayan wannan zazzabin yamin mugun kanu aka tafi da ni asibitin mutane aka tafi sasu aka tafi wa Haruna asibitin Nasarawa ba mai yi sai Allah Malam Aminu Kano ina gaya ma da wani asibitin a nan rijiyar nan ma aka kai duk asibitin da na je ina gaya ma malam abba sai dai na nake so in fuskance ka da hi ana wai a rabuwar mu da kai a jiya akai wannan jigila asibiti wancan asibiti wancan asibiti ni na san me naji abinda nake so an gane a nan kin karɓar ka su kai in karɓa ta su ai ba su karɓe ni lalle ni ma ba zan karɓe ka ba ai an ci ana haɓai ta zama an kuka daɗi da mutum Allah da za ka ɗauka abu yana hafa ma Allah ka jira gobe malam abba kuma ai no.